Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku a tasharmu ta YouTube ta shafin Africa. Wato insha Allahu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a yau za mu gabatar muku da yadda ake ƙirƙirar Gmail address, ma'ana Google account. To akwai hanyoyi guda biyu wanda za ka iya bi ka ƙirƙiri Gmail address, wala'alla ta application ɗinsu wato Gmail ko kuma ta website ɗinsu. To amma mu yau insha Allahu za mu ziyarci website nasu domin wannan ƙirƙirar email address wato Gmail. Amma kafin mu kai ga zuwa cikin shirin namu, idan wannan shi ne zuwanka na farko a tasharmu ta YouTube, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi subscribing namu, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda ake ƙirƙirar wannan Gmail address. To da farko dai idan za ka ziyarci shafinsu na intanet domin ƙirƙirar wannan Gmail, shi ne ina ba ka shawara ya kai mai koyo da ka ziyarci wato ka samu browser guda biyu, ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan browser guda biyu. Browser ta farko ita ce Firefox, sannan browser ta biyu ita ce Google Chrome, saboda su ne browser na zamaninmu na yanzu. Saboda haka to ku biyo mu. Idan za ka ƙirƙiri wannan Gmail address, da farko dai za ka danna wato za ka yi clicking, ma'ana za ka rubuta sunan shafinsu, ma'ana gmail.com. A ƙasan wannan search icon ɗin da ka gani inda aka sanya search or enter address ɗin nan, sai ka yi clicking ɗin shi. To kun gani mun yi clicking ɗin shi, sai mu danna gmail.com. gmail.com. To kun gani ga inda ta rubuta mana go a nan hannunmu na dama, sai mu danna go. To kun ga mun danna go. To tana processing. To kun gani already dama can na riga na yi signing da wasu, to amma yanzu na hita domin in nuna maku yadda za ku yi wato creating ɗin naku. To a nan in ta nuna maka haka kamar an taɓa yin signing da browser, to sai ka shiga nan wannan inda aka sa use another account ɗin nan, sai ka danna use another account. To kun ga mun danna use another account. To kun ga mun danna use another account. To kun ga ta nuno mana signing in to continue to Gmail. To kun ga mu kwata-kwata yanzu ba mu da Gmail address ɗin, ballantana a ce mu yi signing. To abin da za mu yi a nan, kun ga daga jikin wannan wato ƙasan wannan column ɗin an rubuta forgot password. Sannan kuma sai aka taho sai aka rubuta not your computer, use private window to sign in. To duk ba nan za mu je ba. Kun ga akwai wani column nan wani rubutu nan da aka yi daga hannun hagu inda aka sanya create account. Create account ɗin, to shi za mu shiga. Bari mu shiga create account. To kun gani ta nuno mana for myself da kuma to manage my business. To shi Google account in za ka ƙirƙire shi, ma'ana Gmail, yana aiki da abubuwa guda biyu ne. Idan za ka ƙirƙiri na kasuwanci ne, to idan kuma za ka ƙirƙiri naka na kanka, to mu dai yanzu bari mu gani. Za mu ƙirƙiri na kasuwanci ne. To bari mu sanya to manage my business. To kun ga tana processing. To
To kun ga ta buɗe mana inda za mu saka suna, inda za mu saka kuma sunan mahaifi da username da password da dai sauransu. To abin da za mu yi farko, column ɗin da ta nuna mana mu sanya suna sai mu danna shi. Kun gani? To bari mu sanya suna. Misali kenan, Abdullahi. To kun ga mun sa suna, mun sanya suna. Sai mu zo mu sa sunan mahaifi, misali sai mu sa, kun ga mun shiga column ɗin sunan mahaifi sai mu sa Garba. To kun gani mun sa sunan mahaifi. Daga nan sai mu zo mu zaɓi username ɗinmu. Bari mu zo wajen column da aka sa @gmail.com ɗin nan domin mu danna mu zaɓi username namu. To amma kafin mu zaɓi username ɗin nan, ka sani wannan username ɗin da za mu zaɓa shi ne zai zama matsayin email address namu. Saboda haka duk wanda zai aiko ma da saƙo ta hanyar email, to da wannan username ɗin da ka ba da za mu sanya da shi zai aiko ma da shi, da kuma kai wanda za ka sanya. To bari mu sa username namu, Abdullahi. G 2021 shikenan @gmail.com. To bari mu gani idan babu wanda ya zaɓi wannan username ɗin. Domin kuwa idan ka sa username ɗin da wani ya zaɓa to ba za su baka shi ba. Bari mu shiga password. To kun ga wannan username ɗin babu wanda ya zaɓe shi sai ni. To bari mu danna mu shigar da password. Za mu shigar da password. To kun ga mun shigar da password, shine suka ce mana confirm password. To shine bari mu yi confirming ɗin password. To kafin mu yi confirming ɗin password ɗin nan, wannan password ɗin da kake gani ita ce kuma za ta zama kamar tsaronka. Saboda haka duk lokacin da za ka yi login, za ka yi login da wannan email ɗinka, dole ne ka saka password ɗin da ka saka a yanzu. Saboda haka wannan password ɗin, password ɗin da ka sa a nan gun ita za ka ɗauko ka sa ta a wannan confirm ɗin. To bari mu yi confirming. To kun ga mun confirming. Kun ga nan in kana so ka ga show password, in kana so ka ga password ɗin sai ka danna nan. In kuma ba ka so ka ganta dai in ba ka so kana son dai ka ganta haka shikenan, sai ka bar shi, sai ka bar column ɗin. To kun ga da muka jawo kun ga ta nuna mana next. To bari mu shiga next domin mu ci gaba. To kun gani ta nuno mana verify your phone number, wato mu saka number wayar mu, za su aiko mana da wani saƙo wanda yake ɗauke da code ne. Domin idan suka aiko mana da saƙon, sai mu ɗauko wannan code ɗin da suka turo mana mu saka ta. Yanzu saboda haka suna buƙatar mu sa musu number waya da za su turo mana code ɗin. Bari mu sa number waya 07066991975. To kun ga mun sa next, mun sa number waya. To tana loading, tana processing. To mu ɗan jira ta. Yawwa to kun ga sun aiko mana da saƙo.
saboda haka wannan saƙon da kuka gani sun aiko mana a yanzu, to da shi zamu yi da wannan code ɗin zamu yi amfani mu sanya ta a nan. Kun ga ai sun ce mana enter verification code, to wannan code ɗin da suka aiko mana ita zamu sanya a nan gun. Bari mu je can text message ɗinmu mu ɗauko ta. To kun gan ta. To mun ɗauko ta. To bari mu sa ta. Bari mu sa ta. 52828262. To bari mu sa ta, bari mu sanya ta mu ga ta yi daidai. To kun ga ta yi daidai. To kun ga ta yi daidai. To wannan kun ga ya kai mu ga next, wato ga next kenan. Can tunda mun yi verifying number mu, to kun ga ta nan phone number ce, ga ta nan. To sai idan muna da wannan column ɗin da kuka gani na recovery email ɗin nan, idan kana da wata email ɗin baya ga wannan, za ka iya sa ta a nan wuraren. Saboda idan dai lokacin da wani abu ya sami account ɗinka, ko wani ya shiga ya ma hacking, ko ya maka dai wani abu wanda kai ba da izininka ba, to za ka yi amfani da wannan recovery email ɗin da za ka sanya, domin duk lokacin da wani abu ya tashi, ko da wani ya sace ma password, to da wannan recovery email ɗin za ka yi amfani ka dawo da account ɗinka. To kun ga nan shi ne suka sa mana, suka ce mu sanya, in muka dawo nan ƙasa shi ne suka ce mana mu sa wato abun nan ɗin shekarar haihuwa, mu sanya date of birth namu, ma'ana ranar haihuwar mu. To kun ga nan sun sa mana months. To bari mu shiga months. Kun ga mun shiga months. Bari mu danna Janairu. Kun gani? Mun danna Janairu. Kun ga nan sun sa mana day, rana kenan da aka haife ka. To sai mu shiga. Misali sai mu rubuta 03 shi kenan. Kun ga nan inda aka sa ya, yawwa sai mu danna column ɗin nan na ya shi ma, sai mu rubuta 1. Amma ku fa wannan date of birth ɗin, wannan date of birth ɗin ku za ku sanya, yawwa. Sai mu sa 97. Sai gender, sai jinsinka, mace ce ko namiji. Sai ka danna wannan column ɗin nan inda aka sa gender ɗin nan. To kun ga sun sa mana female, mace, male, namiji, rather not say, kawai ka bar shi haka in yawwa, ko kuma dai ka ƙyale shi, ba a tabbatar da namiji ba ne ko mace. Sai wannan custom, ko kuma dai shi mata maza dai haka, shi ne. To abin da za a yi, bari mu sanya male. To shi ne sai mu sanya next. Kun ga zai kai mu ga kuma mataki na gaba domin ƙirƙirar email ɗin. Bari mu sa next. To kun ga mun sa next. To shi ne suka ce get more from your number. If you like, you can add your phone number to your account before use across Google. For example, to kun ga nan gun abin da kawai wani ɗan ƙarin bayani ne suke so su yi maka game da number wayarka. Saboda haka yana da muhimmanci ka adin ɗin number wayarka a jikin wannan Google account ɗin gaskiya. Saboda ko da kamar yadda na yi maka bayani a wancan email address ɗin, shi ma wannan in ka sanya number wayarka normally, kai adin ɗin number wayarka at least, ko kai adin number 2 a jikin Google account ɗinka, to insha Allahu ko da wani ya ma hacking, za ka san yadda kai ka dawo da email address ɗinka. In dai da number wayarka da kuma wannan email address ɗin, kowacce dai daga aka samu daga ciki lafiya lau insha Allahu. To yadda za mu yi yanzu, kun gani, yadda za mu yi yanzu, ita waccan number dama mu can mun riga mun yi verifying ɗin waccan number. Saboda haka wannan yes shi ne za mu sanya yes I am in. Saboda haka mun riga mun ba da number wayarmu.
kai ma idan ka zo a nan gun irin wannan information ɗin da za su baka, to ka sanya yes I am in ɗin nan, saboda zai yi verifying ɗin number ka ne. Already ko da wani abu ya faru da account ɗinka, za su aiko ma da number wayar da ka cike a lokacin da kake ƙoƙarin cike ita email ɗin, kamar wadda muka yi ɗazu, to zai tabbatar da ita. Bari mu sa yes I am in ɗin nan, bari mu yi clicking, mun yi clicking. To kun gani ya tabbatar da waccan number wayar. Saboda haka sai kuma privacy and term nasu, ma'ana ƙa'idojinsu kenan, dokokinsu kenan. Saboda haka ina baka shawara kai mai karatu ko kuma in ce mai koyo, kafin ka tabbatar, kafin ka yi aiki da Gmail ya kamata ka karanta guideline nasu, ma'ana ka karanta dokokinsu, domin karya dokokinsu zai iya kai ka ga ai suspending ɗin account ɗinka na wannan Gmail ɗin da ka ƙirƙira. Sannan kuma zai iya yiwuwa za ka ɗauki tsawon lokaci kana aiki da ita ba kuma ka san waɗannan dokokin ba. Duk iya tsayin aikin da kai da wannan Gmail address ɗin, in dai ya kasance ka karya musu doka ta rana ɗaya, to na farko za su aiko ma da warning cewa ka karya musu doka. Saboda haka za su ƙyale ka. Amma na biyu, idan fa ka yi sake yin na biyu, to gaskiya za su kulle account ɗinka kwata-kwata ne. Saboda haka kun ga a nan gun dokokinsu ne suka nuna ka karanta dokokinsu. Yawwa, to bari mu yi sama. To kun gani duk dokokinsu ne nan gun. Duk dokokinsu ne nan. To shi ne nan idan ka gama karanta waɗannan dokokin da na baka, ka gan su. Idan ka gama karanta su, ka gan su? Kun gan su? Yawwa. Idan kun gama karanta su, to shi ne za ku shiga nan, wato I agree ɗin nan, ma'ana na karanta waɗannan bayanan, sannan kuma na yarda da su. Shi ne sai ka danna. In ka gama karatun na dokokin, sai ka danna wannan I agree ɗin. Bari mu danna. Mun danna I agree. To tana processing. To kun gani? Kun gani? Your Google account is all set. Ma'ana yanzu yanzu mun ƙirƙiri account, wato yanzu mun ƙirƙiri account ɗinmu. Saboda haka account ɗinmu ya zamo is ready yanzu. Account ɗinmu yanzu ya zamo is ready. Amma kar ku manta na gaya muku akwai na for myself, akwai na business. Saboda haka wannan na business ne muka buɗe. To kun gan shi nan. To create your free business profile and let customer discover your business on search map. To kun dai gan shi. Wannan na business ne. Saboda haka da shi za ka iya kasuwanci da shi wannan, in kana kasuwanci kenan. Saboda haka abin da za mu yi sai yanzu abin da za mu yi, idan muna so mu yi abin da ya shafi kasuwanci a nan gun, shi ne fa za mu danna continue a nan gun. Idan kuma za mu ƙyale ba yanzu ba, to shi ne za mu danna not now ɗin nan. Bari mu danna not now, saboda ba yanzu za mu saita shi ba, ya zamance cewa na kasuwanci ne. Yawwa, sai ƙila sai ɗan bayan wani lokaci. Bari mu danna not now ɗin nan. To mun danna not now. Tana processing. To tana dai processing dai. Yawwa, to kun ga shi kenan. To kun gani sun ce mana Google community teams. Wannan wato community guideline ɗinsu ne. Saboda haka suna sane daga cewa your account is live. Wato account ɗinka, an buɗe account ɗinka. Saboda haka account ɗinka yanzu ya zama ready. To wannan shi ne hanyar da za ka bi domin ka buɗe Gmail address. Saboda haka da wannan Gmail address ɗin, ya kai mai koyo, za a iya aiko ma da saƙo kowane iri ne da ya shafi ko na bidiyo ko na text ko kuma abin da ya shafi audio da wannan Gmail ɗin. Sannan kuma da wannan Gmail ɗin za ka iya buɗe Play Store, za ka iya uploading a Play Store. Sannan kuma da wannan Gmail ɗin za ka iya creating YouTube channel. Ba abin da ba za ka yi da wannan Gmail ɗin ba. Saboda haka mun gode, muna fatan wannan abun ya ƙayatar da ku, wato wannan shirin da muka yi a yau ya ƙayatar da ku.
sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu.